Idan kuma a tsaye kake son ka ci matarka, shi ma hakan dai, kamar idan kuka gama dan soyayyar ku da wasan ku da komai, ka fara cinta, kai kun ci juna a zaune, a tsaye, a tsugunne, a duk yanda kuke so, a magirgina, a menene rubda ciki, duk kun gama cin juna, ka ji kana son ka ci matarka a tsaye. Abin da za ka yi shine, in ka tashe ta a tsaye, kuka tsaya a tsaye, sai ka ɗaga ƙafarta. Idan ka ɗaga ƙafarta, sai ka ɗaura ɗaya, ka miƙa da ƙafanta ɗaya, ka ɗaura shi akan kafaɗarka, inda burarka za ta, ka saita burarka inda ba za ta malkwaɗe a cikin durinta ba, za ta tafi straight inda ake so ya je. Idan ka sa burarka a cikin durinta, sai ka dinga cusa shi a hankali kai ma ɗin kana cinta, har ka zo yanayin yadda za ka dinga cinta da ɗan ƙarfi, amma ka riƙe ƙafarta tana nan a nan ɗin mara ka, sai ka tallafi duwawunta, kana ɗan wasa da shi haka, kana mammatsa mata duwawu, kana cusa burarka a cikin durinta. Kuna yi a hankali har za ka zo kuma yanayin da za ka iya juya ta, sai ta dafa bango. In ta dafa bango, sai ka riƙe mararta haka, in ka riƙe kwankwasanta, sai ka dinga cinta a haka, kana cinta. Idan kana son ta juyo ta kalle ka ma, sai ka juyo da ita tana kallon ka still. Idan tana kallon ka, sai ka ɗan ja baya inda kirjinka ba zai manne da nata ba, sai ka dinga cinta a haka. Ita za ta riƙe ka, ita kuma tana jingine da bangon, ita za ta riƙe maka ko wuya haka, ko kwankwason ka, kai ma za ta riƙe, kana cinta a haka. Kuna haka idan za ka iya durkufar da ita tana tsayen, ta yi kamar ta tsugunna haka, kamar ruku'u, ka ce ta a haka, shi ma duk salanci ne na tsaye. Kuna irin wannan cin har za ku kai yanayin yadda kuke so. In ma akan duk abin da kake son ɗaura ta ne, ka ɗaura ta, ka ci ta matar ka ce duk inda kake so, haka za ka yi. Amma shi cin duri ba wai ƙarfinka za ka zage akan mace ba, musamman idan matarka ba ta da irin wannan ƙarfin da kake da shi. Akwai matan da suke da rauni, ba su da ƙarfin da namiji yake da shi. A lokacin da kake da ƙarfin cinta da ƙarfi, ita kuma lokacin ƙarfinta ya gaza. To idan ka fahimci haka, sai ka ɗan bi ta a hankali, har sai ta ji tana buƙatar ƙarfinta, ita ma energy ɗinta ya dawo jikinta, sai ku ci gaba, ka juya ta duk yadda ranka yake so ka ci. Amma ka tabbata kana wasa da dukkanin sashin jikinta. Kan nononta shine abu mafi muhimmanci da mace ta fi so, ka dinga mulmula su, kana wasa da su a hankali. In kana cin mace, kana murza mata saman nono, yana ƙara mata jin daɗin cin da kake mata, sannan yana ƙara mata son buƙatar ka da son ka ci ta din. Idan kuma kana cikin cin ta, kai baka shirin kawowa ba, kana wasa da saman nonon ta, idan har ka sa bakin ka ce zaka tsotsi saman nonon, to tabbas za ta kawo. Zai wuya ka sa nonon ta a bakin ka a lokacin da kake cin ta, kuma ka ce bata kawo ba, za ta kawo. Dan haka in baka son ta kawo da wuri, kar ka sa nonon ta a bakin ka, kawai dai hannunka ya zama na akan nonuwan. In ka mummurza suka samu bakin nonon, ka mummurza, ka yi wasa da shi, ka tsotsi bakinta, su wuyanta da sauransu, kana shashafa ko ina nata, ita ma tana mayar maka da martani. A haka har ku samu gamsuwa.